wannan ya ki mutunci na a wurare wai ya aka karshe ne wani ne biya ne biya akai ko kuma ya akai biya akai ka san ina da masoya na rantsa da Allah a Isra'ila ma ina da masoya a Enugu ni wani duniya ma ina da masoya Allah wallahi ka san ni salaburutu ne fa to ya kai da Buhari wai fi masoya kai da Buhari Allah na fito yana ka da Buhari Allah wallahi a siyasa ko kuma a hauka ga yana na kai yadda kana karban kidan da na rawa wannan akuya sai bata hudu uku ba alkuranga ai ni akwai dogon baki akwai daburi nan wura ne make kin ai ta tayi daga aiki kana ji ko wani ne irin takaman nan nayi sabo amarya da nayi sabo amarya wani irin harkan mai gidan nan an tare sai na kai mata kin tace a mai gida zaka buke min jini harka ai ba kin wai yanzu sunan wani gari kafin ka karaso Kano ka cako wai me zaka ce game da yan sabuwar PDP nan da suka fita ni yan sabuwar PDP ne ce Allah ya kai kuma saukin tsiya kuma kana cikin ai suna APC amma ba su fita ba amma sun raba APC biyu ni gaskiya magana ta gaskiya ni ma ina kan katanga yawwa to shine magana saboda bukata kai ni fadan iskan nan siyasa ne a 30 yana koma abga Allah na rantsa Allah ne da 30 yana koma abga ana goma kai ne ka goma dan uwanka wallahi wa na zo ka ji jairi ko kana wani bangare ni bangare sunan gari ne bangare a wajen ku take kai yi za wannan bangare ina bangaren dala ni yanzu ko kai kada zaka ban kudin kamani ai yana cinye yayi Allah wannan ne suna nan sun fito da yawa duk yan bagare ne dan maliki ya gana za bardenawa ya fito dan ga nan dan nadahi ya fito habibu babawa ya fito usman yalo ya fito ga sunan barkatai har da mace a gizar amma annabazo din yana fasa su Allah shawara Allah ko da baka yana kwaci kujerar nan muna karba dai alquran muna karba kai kanka kana karba ai kai ka ci uwa kidan general har likimo kake karba wallahi Abuja ɗan nufa da ne ya ta kala rawi wallahi dan gurawa wani suka yi ko suka je karo na ko ya suka yi yana hukan nan yau kan ne yawa ka jinya ka zo kana zo ka sai da wayan nan kaje wani baka ta Abuja nan wani sun dan ya koma da wurawa ana zata da kar da ka siyo babbai ka sai da ita ba yalla bai ya rike kugu ya ce hey gida kina yau da addale fi kallafi nace yalla bai ba adda bace kugu na ka riga ita kai ita hey gida kina yan wuya ko kina shan gona kuwa na je gona ba ka nuna ba da gona nake so ba yanzu take ma nake so a bibi a auna mun kai yalo ran nan ka tafi min da goro na wallahi kai biya ni kai dare zan baka wallahi da wannan target din ka zan cire ma wallahi ai zan baka ai tunda ka tsaya yi baya ko kaman wallahi ko baya alquran kin za yi baya kai wari nake ina ruwa sunan wani malami gumi kawai saka yalo abu mai abu na